abu da jallutu ga dan wasa ga duniya nagode dan wasa tallata ne duniya a gane ni dan wasa nagode kware kware abu yayi alhamdulillahi rabbil alamin ga na dan bara da jikan umar alu kamakka sai an lizawa cikin diya maza an yi tsinta cikin diya maza alu mai halin sardauna sai an ru an mai cika can ga duniya a kalle tayi alu sannan a zanzame ka a kai ka can kalle tayi cikin diya maza a kire ka alu na rantsa da Allah na san Najeriya komi duhu diya maza alu gida ka kai mu alu a saka ta kare ga duniya alu jamu ta tahiya alu ga duniya duk komi ka samu duniya gaba alu kana ganin baya gare ka duniya wallahi yau in an ce alu kai a shugaban kasar Najeriya ga duniya wallahi ni na tabbatar da wallahi talaka ba ka talauci kuma na yadda Allah talaka ba ku kan yawa kuma talaka ba ku ka da rafi kuma talaka bai ku ka ga kasuwa in ya zo wallahi don duk inda ya buga ga duniya kana samu Allah ki kare ma jagoranci alu don rabu don diyan Usman muna nan tare da kai ga duniya har abada kowace ba ta son ka alu an ga duniya ga ta ba tan bane ai ka san kowa ki ka tabbas dai da Allah ka gani alu dan bara da jikan Umaru diya maza kowa ka gani da wanda wasai sai a ce miki na miki alu an ba haka nan na ba alu an ga duniya ga kowa ga duniya ya san ka da karkara da cikin daji ka diba mutane waɗanda a can ga duniya cikin ma daji waɗanda ma hausare ice fa ga duniya cikin daji wallahi in suna ga bakin kwalta an ka ce alu hina biyuwa wani ga wallahi babu mai sala ice da gari da karkara da alƙarya da waɗancan nan ya kai ha haya mota su kai to ga bakin titi saboda ɗaya ga duniya su gano dan bara da jikan umar nan nan na nace alu an dan nan har abada ga duniya ina kamna alu na bi ka duniya har abada saboda alu ga duniya ne kai roko ina ta birnin Lagos ba wani take ne kai ba duniya ga ina nan alu ina ta yi Abuja ba wani take ne kai ba illa nan alu ina ta yi Niger ba wani take ne kai ba illa nan alu duk inda na zo ina son aljihu na ka saka yanzu ina cewa ga na dan bara da jikan umar yanzu ina cewa ga na sarari mai kare gudun doki yanzu ina cewa ga na takobi mai sa maza su koma mata dan bara da jikan umar da na yi hadi biya ko goma na rantsa da Allah maso ya alu yanzu na suna cika mai riga ta ga duniya a gida don haka babu wata da ya goga duniya ga illa ali tunda ko an yi buki ko ga karkara ko ga tudu ko ga alƙarya wallahi ko tsakar daji na in ta da dan bara da jikan umar wallahi sai na samu masoya ne ga duniya ga masu zumbuta mai kudi don haka ba ni kiran kowa ga duniya ga illa ali kuma ban wa kowa roƙo ga duniya ga illa ali saboda roƙon Allah ya biya ni duniya wallahi don duk inda na zo ga duniya na ta sai ka diba ni fada birnin Lagos ba san kowa ba ni zo cikin gadon Malam Bello da shamkata ne dibi gaba ne dibi a mana ke oi ruwan ga gani ni ban taba gani ne mutum kuru ga duniya wallahi ni ce ganin ga ko ina rika kudi ta ni sai an kai sai ɗaya ga ajo ya tashi duniya ta hadu dud sai ni shekali ya jeka ta ne ga duniya wallahi sai da an ka bude hili jama'a sai ni ce ga na dan bara da jikan umar ga na alu dan bara da jikan umar ga na salari mai kare gudun doki ga na hankuli mai ganin iyaka kitsa dan bara da jikan umar ni ce saboda alu na san alu duk duniya inda ne zo ga duniya akwai kamna dai to sannan na alhaji sale gano yace to honan ma ba shin wani haka to ga duniya dan baka saboda dan bara da jikan umar ni ce kai wallahi ne saboda alu duk inda ne zo ga duniya alu ne ka roko yace to nan birnin Lagos nan ba rin da ka fado wallahi ka tabbata gida alu ka mutayen kai ka gida an ka kai ni gida nai an ka bani wurin kwana ni tahe da fahi ni koma tadda alu ni koma da mangariba ni tadda alu dan nan yace ma ba dan nan bakin ta hiya kuma ba an na dauke ni haka so ga duniya mu taru sai mu hada ma mu soya alu so ka taru sun ka bani kyautar kudi an ka bani kyautar sutura an ka ce don Allah ka kare kira ne din dan bara da jikan umar ni ce har sake makarin ka kwanta ni ce alu dan bara da jikan umar abinda duka gani ga kasa ga duniya shina iya yawo wata rana kana yake hizam ne ba shi da ƙarfi ni ce alu na hada ma in ban da Allah ni ka hidda abin da a cikin kasa gaba dari shi bayyana a gane abin da aka hili shi bace ga ɗaya da duniya ba a yi shi ba ni ce ubangiji sarkin sarauta Allah shi wa alu shugaban kasar Najeriya ina ga duniya ban mutu ba mu da anda na kai iyaka kuka na ga duniya na warki
don ni haga ne na ban taba rukun kowa ba duniya ga duk inda na zo ga duniya kira ne a duk ne kai wallahi ban ce mai kudi wai a gane don wani da na zo na matsu na ga jama'a da na sa kira ne a na rage da Allah yanzu na ana ta kame ni sai dai in gida don haka ban da matoyi ga duniya ga Allah babu wani mutum mahaluki wanda zan tasowa ga duniya ga ne kaga duk ya ga Allah kaga dai ina can kawai duk da buki an kai dan ka dan ina wallahi da na zo na tadda kira ne a luna da ne ga ni dan bara da jikan mai yanzu na ina yin haka da riga ta masoya abin sai sun tuka mai riga ta ga duniya wallahi in an kai dan wani aure da na zo na ce dan bara da jikan Umaru yanzu na ana tuka mai riga sai dai yanzu da kofin nayan ta yawa sai dai in zo wai kudi masoyan ai sai in zo ga duniya ga entashi sai ce kaya dai ma ba ai saboda ai ya komi ka ciyo ga duniya ya warke ko duk abin da haka so ba ba an ga duniya in ji ba yace a to ni ai ka san alu ga duniya abinda an kai na saboda alu wallahi ba ni haɗi yadda ya kana tare da Allah shi karawa alu jagoranci ubangiji sarkin farauta Allah shi mai shugaban kasar Najeriya kuma hulla guda ta asaura wallahi ta gare ta ko sai ta